السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وعسيلا. عباد الله، الصيام من أعظم مدارس الإسلام التي تربى بها أهل الإسلام، وهو ركن من أركان الدين وبانيه العظام. شهر رمضان علمنا الصبر الذي هو من أجل العبادات والقربات، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. شهر رمضان علمنا التسليم لله تعالى ولرسوله في الأمر والنهي والشكر والصبر. علمنا تقوى الله من كف اللسان والجوارح والشهوات. علمنا العبادة وحلاوتها. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. علمنا مراقبة الله ومنزلة الإحسان. علمنا أن ديننا يسر ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. علمنا التصدق والإحسان إلى الفقراء والمساكين. وكان صلى الله عليه وسلم أجود ما يكون في رمضان. علمنا سعة مغفرة الله ورحمته وفضله. علمنا رمضان توحيد المسلمين، فإن في توحد المسلمين في صيام رمضان في وقت واحد في شهر واحد دليلا على أن الإسلام دين واحد ونبي واحد وكتاب واحد وقبلة واحدة ورب غفور رحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. باين الله منا كار جرم ما الله منا كار جوجياغ الله منا كار جنجناوا الله منا وا الله تعالى يبو وند باشي دا فرقو باشي دا إياكا باشي دا كرشي منا ميكا صلاتي دا دوكاكا دا أمنشي بسا مفي درجة حليتسا أنه محمد صلى الله عليه وسلم da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah. Dama musulunci ya tanadi kwanaki guda biyar a shekara wanda ake yin sallar Idi. Kowanne yana da alaka da gama wata babbar ibada. Duk ranar 1 ga watan Shawwal shi ake kira ranar karamar sallah. Duk ranar 10 ga watan Zulhijja shi ake kira babban sallah. Idan muka lura shi wannan ana yin ta ne da an kare Ramadan. Shi kuma wancan ana yin ta ne da an sako daga arfa, sai ya zama kenan gama rukunan musulunci guda biyu da azumi da kuma haji su suke jawo ake gabatar da waɗannan manyan taruka na duniya wanda kowane musulmi yake halarta. Abinda za mu koya a cikin wannan wata na Ramadana, ko abinda muka koya, mun koyi manyan abubuwa guda goma. Na farko, wannan azumi da muka yi ya koya mana wato mu ji tsoron Allah. Domin azumi abu ne da yake tsakanin bawa da tsakanin Allah. Ba wanda ya san mai azumi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na biyu, azumi ya koya mana haƙuri. Domin mutum zai haƙuri ya bar iyalansa, ya bar abin shansa, ya bar abincinsa domin ganin girman Allah da kuma aiwatar da wannan ibada. Sannan abu na uku, azumi yana koya mana jin daɗin ibada da kuma aiwatar da ita. Domin annabi alaihi salatu wassalam ya ce, wanda ya azumin watan Ramadana da imani
da neman lada Allah zai gafarta masa abin da ya wuce na zanubinsa wanda ya tsaya daren lailatul qadari da imani da neman lada Allah zai yafe masa abin da ya wuce na zanubinsa wanda yayi tsayuwar dare yayi qiyamul laili a cikin watan ramadana Allah ta'ala zai gafarta masa abin da ya wuce na zanubinsa haka nan ya koya mana wannan azumi ya koya mana cewa addini mu mai sauki ne wannan azumi so daya ta ake shekara wata 12 ne amma Allah ta'ala sai ya ce ai wata daya kacal wata 11 ba wanda ya wajabta maka yin azumi a cikin su sai dai kaga dama kai nafila wannan ya nuna addinin Allah yana da sauki kamar yadda haji so daya ake a rayuwa haka nan zakka sai ka mallaki abinda ka mallaka sai ya isa nisabi so daya shi ma a shekara sannan zamu ga cewa wato akwai sauki cikin gudanar da su sannan wannan ya nuna mana tausayi wanda ya azumi zai koyi tausayi zai koyi sadaka zai koyi kyautatawa jama'a domin gashi an yi aikin ciyarwa a cikin ramadana ana son wannan aikin ciyarwa ya dore koda bayan ramadana sannan ramadana ya koya mana haduwa kan musulmi duk da rarrabuwar musulmi da kungiyoyin su da dariqun su gaba daya amma ba su da sabani akan yin azumin wata ramadana ko ina ka shiga a duniya zaka taron musulmi sun hadu ga baki daya suna aiwatar da wannan ibada ta wato azumin wata ramadana wannan ya nuna mana Allah mu daya ne manzon mu daya ne littafin mu daya ne addinin mu daya ne watan da muke azumi guda daya ne da haka Allah ya ce wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu ku rigo da igiyar Allah kada ku rarrabu sannan wannan wata ya nuna mana halaye masu kyau daga cikin halaye masu kyau akwai gaskiya da amana da cika alkawari wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ya rasulullah a cikin mutane gaba daya wa Allah ya fi so sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace wanda yafi amfanar da mutane wanda jama'a suka fi amfanuwa da shi to a cikin mutane shi Allah ya fi so sai yace to a cikin ayyuka kuma wani aiki Allah ya fi so sai yace aikin da Allah ya fi so sururun tudkhiluhu ala muslim ka sanya wa mutum farin ciki a rayuwarsa aw ta kashifa anhu kurbatan ko ka yaye masa bakin ciki aw ta qadi anhu dainan ko da bashi ya dame shi ka biya masa bashi aw ta darudu anhu ju'an ko kuma ka kore masa yunwa ta hanyar bashi abinci ko koya masa sana'a sai yace wali an amshi ma akilli fi hajatin na taimaka wa dan uwana in shige masa gaba wajen wata bukatar sa ta biya yafi na itikafi na wata guda a cikin masallaci na inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan koyarwa ce na musuffati da sufofi masu kyau da halaye masu kyau duk wanda ramadana ya wuce ya kamata a ga canji a rayuwarsa domin kowa yana samun aljanna ne a inda yafi kwarewa dan siyasa a cikin siyasa ka zaka samu aljanna dan kasuwa a kasuwar ka zaka samu aljanna malami a malanta ka zaka samu aljanna mai aikin office ka zo da wuri ka rike file ka taimaka wa jama'a kai aiki yadda ya kamata ta nan ne zaka samu wani ya maka addu'a Allah ya baka aljanna kowa ya kokari ya canza halayensa mu zo masu gaskiya mu zo masu amana mu zo masu tausayi mu zo masu cika alkawari mu zo masu san juna musu masu taimakon juna masu hada kaiwa domin ganin cewa an samu ci gaba muna roƙon Allah ta'ala ya mana albarka yawa matan mu albarka yawa iyayen mu albarka wanda suka rasu Allah ya ji kansu masu rai mu da su Allah ya sa mu cika da imani wannan jiha ta mu ta Kano Allah ya mata albarka Allah ya kara mata zaman lafiya Allah ya sa mata alkhairi wannan sabon gwamnati da ake shirin kafawa Allah ya sa a kafa ta cikin nasara Allah ya fidda mu kunyar jama'a Kano Allah ya sa a yi aikin da kowa zai ce ya ji dadi Allah ya toshe duk wata baraka duk wata kofa ta shedan Allah ya toshe ta duk wata kofa ta munafukai Allah ya toshe ta yanda aka taho din nan gaba daya Allah ya sa a kai ga baki daya Allah ya sa a kai ga nasara Allah ya sa a yi wa mutanen Kano fiye da abin da suke bukata fiye da abin da suke tsammani fiye da abin da suka sa rai Allah ya fitar da mu kunyar jama'ar Kano Allah ya sa albarka a wannan gwamnati ya tsare dukkan fitintunu na zahiri da na batini Allah ya zawo kawo zaman lafiya a Najeriya baki daya ya kawo albarka ya kawo ci gaba Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahul bihi bainana wa bain ma'asika wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka wa min al-yaqin ma tuhawwini bihi alaina masa'ib ad-dunya wa mati'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaitana waj'alhu al-waritha minna waj'al tharana ala man zalamana wansurna ala من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مصيرنا وصل اللهم وسلم على نبينا محمد واله وصحبه اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام والحمد لله رب العالمين